sai ga tukunya tana ta farfasa kamar yadda take naman bai ragu ba, kuma kowa ya ƙoshi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kai wannan daraja a duniya? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu'jizodinsa shine kura, ko musa kirkirci, duk da ana fassara shi da kura. Kura ta ba da labarin annabtansa. Kura hadisi ne ingantacce. Wani yana bayan gari yana kiwon 'yan tumakinsa, awakinsa, sai kura ta zo ta kama akuya guda ɗaya. To mutum ne mara tsoro irin jarumi nan, sai zo ya danne ta ya kwace akuyarsa da ƙarfi. Ka sa akwai jarumai a duniya ko? Da ƙarfi ya kwace kawai, ya koma gefe, gobe ma ta sake. Sai ta tsuguna ta ce, a tanzi'u rizqan saqahu Allahu ilayya, a tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya, yanzu arzikin da Allah ya koro min zaka kwace mini? Kura take gaya masa, arzikin da Allah ya koro min arziki ka zo ka kwace? Sai ce, la, abun mamaki, kura na magana. Sai ce, to ai kai ne abun mamaki, baran gaya maka abun da ya fi wannan mamaki ba. Ga can Muhammadu a Yathriba, yana nufin Madina, yukhbiru bi anba'i man qassabak, yana ba da labarin abubuwan da suka gabata. Ga can Muhammadu a Madina yana ba da labarin abun da ya gabata, abun da ba a yi shi a zamaninsa ba. Ai wannan shi fi mamaki, ba maganar da nake yi ba. Shikenan wannan mutumin bai hude ne, sai ya tafi Madina, ya ji labarin manzala sama. Yana zuwa sai ga manzala sama gashi abun da kura ta ce. Sai ya ce ya musulunta. Kuma sai manzala sama ya ce kai gaskiya, kafin duniya ta tashi dabbobi za su dinga yi mutane magana. Saboda haka sai musulunta da sababin wannan. To wannan darajoji ne, mu'jizo, a al'ada wannan abu bai zai yiwu ba, amma manzon sama Allah yana so ya nuna maka darajansa ne, duk yanda kai baka isa ka don kofe darajansa ba. Sannan daga cikin mu'jizansa shine akwai tsagewan wata ɗan daren 14 ya gama cika, kafiran maka suka ce ba za mu yi imani ba sai ka nuna mana aya. Shikenan ya addu'a ya ce watan nan ya rabe biyu, sai gashi wata ya rabe biyu, ɗaya faɗi akan wannan dutsen, ɗaya akan wannan dutsen, Jabal Abu Qubaisin da kuma Qur'ana. Sai ga wata ya tsage ya faɗi. Shikenan sai suka ce kai wannan rufa'ido ya mana, amma ku bari idan wasu sun shigo daga bayan garin Madina, in su bayan garin Makka, in sun ce sun gani to ba rufa'ido bane, don mai rufa'ido iya wanda suke wurin yake iya yi wa. In ba su gani ba to rufa'ido ne, duk wanda ya shigo sai ce ni ma na gani, kowa sai ce jiya na gani. To amma me suka ce kai wannan irin kalan rufa'idon san daban ne, wa irin tsafin sa daban ne. Sai Allah ya ce iqtarabati as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Saboda haka kafiri in Allah bai kaddara masa imani ba bai zai ba, duk yanda mu'jiza ta bayyana. Sannan daga cikin mu'jizojinsa shine raƙumi ya zo ya masa sujjada. Raƙumi, wasu mutane suna da raƙuma, suna ainihin sashi ya jawo ruwa yana shayar musu da gona, kawai sai ya haukace ya ƙi, baka isa ma ka zo kusa da shi ba. Kun san rijiya in ta yi zurfi raƙuma ake ɗaurawa, ko a nan Najeriya ma ko wuraren da ake haka. Shikenan sai suka kawo maza su ma kuka fara, raƙumin su fa ya musu gardama, kuma ga gona kansu suna jin kishirwa, wannan raƙumi shi yake shayar da gonan. Sai maza su ma ce to ku bari ina zuwa. Shikenan sai ya tafi da wasu daga cikin sahabbansa. Suna zuwa sai ya tinkari raƙumin, sai suka ce ya Rasulullahi kar ka matso kusa da shi, ya zama fa kamar mahaukacin kare. Manzo Allah ya ce a ba abin da zai yi. Da raƙumin ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya taho da kansa ya zo ya durƙusa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sujjada. Manzo sama ya shafa kansa ya kawo shi wajen rijiya, aka ɗaura masa guga, ya kama jan ruwa yana shayar da gona kamar yadda aka saba sallallahu alaihi wasallam. Kututturen dibino ya yi kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don begen manzon Allah sama ya rabu da shi. Da a Madina in zai khutuba yana hawa kan kututturen dibino ne, sai ya khutuba. Sai wata mata daga cikin ansarawa, a wata riwaya wani mutum, suka ce ta ya Rasulullahi ba sai a maka mimbari ba? Sai ce bismillah. Ran da aka yi mimbarin aka kawo, da ya bar wannan dibinon, kututturen dibinon, ya zo ya hau mimbarin, sabon mimbarin yana khutuba, sai aka ji kututturen dibino yana kuka kawai, yana kuka, sahabbai suna jin sautin kukansa. Wasu suka ce kamar kukan raƙumi, matashin raƙumi, yana kuka, manzo Allah sama ya rabu da shi. Sai manzo sama sai ya sauko
sai zo ya kama shi ya dinga rarrashinsa kamar yadda ake rarrashin yaro a haka har ya shiru ka san yaron yana kuka da ƙarfi muryarsa za ta dinga ƙasa-ƙasa kana girgiza shi yana har ya daina to haka wannan dibinon ya yi ku tutturen dibino. Hassan al-Basri ya ce ya ku musulmi ku tutturen dibino yana kuka saboda bege